ka ce tudun tsira. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Labbaika ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Labbaika ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Ya rabbana ilahi sarkin nan mai dare da marana, to ƙaraban basira hazaƙa dan na koɗa zaɓina. Ɗan Amina ɗan Abdullah mai kyau abun faɗin raina, shine Muhammadun Mahmudu ɗahe farin cikin raina. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. To kai ruwan salati a gurin sa sahibul futuhati, manzan mu annabin mu ɗan Abdu mifitahul jannati. Sa Ali haɗa da sahabi masu bin fituhati, sa shehu ne masoya annabi sun bi nurin zati. Labbaika ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Sa shehu Tijjani Jilani Barhama hadimin gaske, sannan da shehu Abdul Qadir mai kinsa ya zamo wake. Sa Zulma Arifi Gibri ma ai dole ne a matake, garkuwa ce ga mai san annabi kwabbi shi zai warke. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. To za mu je fa in kai ka gulbin da ke ta turani, mai bani ilimi mai sona mai san dan addina ne. Burin shi Allahu annabi shine yake ta turani, baban isa maneli mai isa ka yake ta turani. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Salama nake maka annabi kwabbi ka baya yin kunci, salama nake maka mai tashi a sama mai faken hanci, salama nake maka ya wanda ke karya duka kafurci, salama nake maka ya wanda ya ƙi ka zai fasha jibga. Labbaika ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Labbaika annabi mai magana ɗaya tamkar kula uzai, labbaika ya wanda shi ke taka dukan duk gizagizai, labbaika ya wanda Allah ya ce yayi abun duk da zai yi, ya wanda shi yake ceto mai bin shi ba ya shan jibga. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Ranar da an ka haifi manzo na duniya fa ta yi haske, dukkan wata cuta ko duhu ranar fa ta yi haske. Kafin rai su ruɗe malam har fa kuka suke, don dukkanin wata ƙarya ko cuta shafewa ake. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. To mai gaskiya ne yanzu mai kyawawan hali, wasu ma cewa suke an haifo daimon mai kyalli, don sun ga ya haske ɗakin Aminatu mai bakin kwalli. Kowa ya ƙi ka manzan Allah to fa zai sha kulli. Labbaika ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Dukkan annabawan Allah sun zo sun yi bishara, domin sane Allah ya sa mala'iku su yi shara, don ya zo da kwalli a idanunsa abban zara. Mu ne ahabawa na ma'aiki masu son abban zara. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Nisa nake mu gane duniya ba wurin zama ne ba, kowa ya mace alfarmarsa ce take sami gaba. Ya ƴan uwa mu yawaita salatun Mustafa abin duba, kowa ya bar fa manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira. Kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga. Ni kai nake baitoci annabi ba na ma waninka, wasu ma cewa suke na yi hauka akan yabon ka mai makka, dan ba su son ana beken ka
iska kaji ƴaƴayin iska to ƙaryar kuma ce ranta maske da ranka tanga kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga mu ahaba wallahi ba mu barin yaban ka mai makka yau ga masoya suna ta ziyara Madina har makka lamun ce mun naje annabi dan isar mayabunka wanda rukana ya kama ranar fa ya fasha jibga kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga to ga wuta da maciji maganin su kashewa ku duba shi dai musulmi na kwarai kun san ba zai ki sallah ba kaddara da ta zo ba za ka ki ka ɗauka ba komi gaggabar koto yana da ƙarshe she ka duba labbai ka ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga shi manzan ya wuce farko to balanta na ƙarshe to wace ce farkon kuma dai wace ce ƙarshe shine ya ga sarki Allah har ma sun kayo zance mai taku ba da yaƙi ne samsam baya da ƙarshe kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga na gode ma Allah sarkin nan da shi ya saita ni to ƙara haska kirji na dan isar dan addinani anan zane dakanta to ka ƙara saitan tunani ni ne S NOURA ma aiki mai san miken launi kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga wallahi annabi ne fa mu jinjina mushi dai fa ƴan uwa mu gane fa san annabi muke yi fa aha ba wani ma aiki mu jinjina wa manzo na dan abdu abin yabawa fa shi ne muke ta so manzo labbai ka ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga labbai ka ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga labbai ka ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga labbai ka ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga labbai ka ya ma'aikin Allah ƙaunar ka ce tudun tsira kowa ya ƙi ka manzan Allah wallahi za ya sha jibga